ai sa nake gaya miki duk garin nan in da kika ji waka tana tashi to ni ai ni ba karamin celebrities bane nake gaya miki kai wallahi nake gaya miki ga hoto na hasara da suke ta har a India an kira ni a waya an ce mun wakan kai ai kwanaki ina cikin yin TikTok kawai sai naga Alu Arjun na India sai naga haukan wakata kai ai nake ga ni ba karamin celebrities bane I love you baby kai ga miki kai wannan gidan ai ba magana kai kamar na san ka kingo na ka san ni ai ni sai lele kingo baby kin ma kin sani ne baka gane shi bane kingo wannan gayan ne da suke kwasan kashin gidan fari da kawana wannan gidan da ke fesin din gidanmu na ga okay wannan gidan da bai da rufi wallahi baby shine yazo yana wannan gidan dai da aka yi shi da ƙasa shi baby baka gane shi bane ku zuwa ku baby da Allah ki rabu da su Allah shi zo mu tafi gidan ma mun fasa shiga ku kuna iskanci zo mu tafi baby ni zan miki addu'a Allah ya ga baki da yan ƙarya kalan wa'annan baby kashi to ba sana'a bace